Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da wannan lokacin. Ina muku barka da zuwa da wannan channel din. A yau insha Allah za mu yi bidiyo ne akan loops for loop a Python. Da farko dai ga class dina nan nayi creating. So ba tare da ɓata lokaci ba, wannan shine da syntax na for loop. Gashi na yi comment akai, amma kafin nan ina so na ɗan yi bayanin wani abu kaɗan. So me yasa ake amfani da for loop, sannan kuma ya ake amfani da shi? So for loop ana amfani da shi ne a inda ake buƙatar a yi repetitive tasks, ma'ana aikin da za ka yi ta yi kana maimaitawa a lokaci ɗaya. Kamar misali, kila a baka list na student, ana son duka lokaci ɗaya kai printing din su. Idan ka ce za ka zauna kai ta rubuta print statement, kai ta printing din su ɗaya bayan ɗaya, abun zai ɗauki lokaci mai tsawo. So amma da for loop za ka iya yin shi cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Ko kuma bari mu ɗauka kila kana wani aikin company, ana so a tura saƙon email zuwa wasu sunaye haka, ko kuma wasu offices. So abinda kawai za ka yi, za ka ɗauki sunayen offices ɗin kawai. Bayan ka rubuta email message ɗinka, kawai sai ka zo ka dinga saka sunayen nan ɗaya bayan ɗaya cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Za ka gama. Ba wai ka ɗauki kowane suna ka yi mashi nashi message ba. Kowane suna a da message ɗaya za ka iya yin wannan, kuma za ka ga abun ya fi tafiya yadda ya kamata. So bari na yi bayani. Kamar misali, yanzu kila a ce ana buƙatar a yi printing ɗin bari mu ce kwanan wata, ko? Yanzu idan ana buƙatar a yi printing ɗin wannan so 10, ai za ka zauna ne kai ta rubuta print, kana rubuta wannan date din, kun gani a nawa misali na rubuta shi a so ɗaya, ko? So bari mu yi amfani da for loop din nan. Yanzu maimakon na rubuta, kafin na saka date, bari na yi bayanin wannan for loop din. Yawa, kuma cikin sauƙi, cikin ɗan ƙanƙanin lokaci yanzu ga shi na yi printing ɗin wannan date ɗin har kusan so 10. So ya wannan for loop ɗin yake aiki? Da farko dai wannan range ɗin function ne da yake ɗaukan numbers. Idan ka ce 1 to 10, to zai ajiye maka numbers tsakanin, ana separating ɗin ne da comma. So idan ka sa wannan shine starting point, wannan shine end point. Akwai kuma ma step wanda ake amfani da shi. So idan ka ce 1 din nan, so ya san cewa zai fara ne daga 1 zuwa 10. Idan ka ce 2, to zai fara ne daga 2 zuwa 10. Idan ka ce 5 ma zai fara daga 5 zuwa 10. So in ka ga dama za ka sa starting point, in ka ga dama ma za ka iya cire shi. Duka abin da zai yi ɗaya ne. Abin da zai wajibi shine wannan end point din, shi wannan dole sai ka saka shi. So bayan ka saka range function ɗinka, sai kai declaring variable. Wannan ita ce da variable ɗin da za ta dinga amfani a cikin for loop, ma'ana I kenan. Yanzu a duk lokacin da kai running ɗin wannan for loop ɗin, wannan I ɗin ita ce za ta dinga aiki. So in ka ga dama za ka yi including ɗinta, in ka ga dama za ka iya replacing ɗinta da wani abu. So amma dai ka sani cewa duk lokacin da ka yi running ɗin for loop, abun da ke cikin for loop ɗin, ma'ana wannan ɗinin na indenting, shine yake zama maimakon wannan I ɗin. Yanzu bari idan na saka I ɗin, bari ku ga abin da zai faru.
kun gani ya fara daga 0 1 2 3 4 har zuwa 9 dai. So yanzu idan na ce ya fara min daga 1, bari ku ga abin da zai faru. Kun ga ya fara daga 1 2 3 har zuwa 9. So idan kuka lura da wani abu ainihin mun sa endpoint din mu zai kasance 10, amma kuma a can 9 muka gani ko. So Python yana excluding din wannan number din ne. Idan ka ce 10 so zai tsaya maka 9, idan ka ce 11 to zai tsaya maka 10, idan ka ce 100 so zai tsaya maka a 99. So bari mu gani yanzu 1 to 10 idan muna so mu yi print 1 to 10, bari mu ga abin da zai faru. Mun gani gashi ya fita exactly 1 to 10. So wannan shine. So kun ga bayan numbers, bayan wannan range din zaka iya amfani da for loop a string. Za mu iya saka mashi string, za mu iya amfani da shi da list, za mu iya amfani da tuple. Ita wani data type da ka sani a Python za ka iya amfani da for loop wurin iterating ɗinsa, wanda yake insha Allah a videos ɗinmu na gaba duk za mu ga yadda ake aiki da su, za mu ga yadda ake amfani da su.